Duniya ta shiga wani sabon takun saka mafi firgitarwa yayin da rahotanni suka nuna cewa Iran ta yi amfani da yarjejeniyar tsagaita wuta wurin inganta tsofaffin ma'adanar nizal ɗinta da ke can ƙarƙashin duwatsu. A daidai wannan lokacin kuma shugaban ƙasar Amerika ya sanar da fasa kai wa ƙasar Iran hari wanda suka shirya nan da awa 24 masu zuwa. Ya ce ya fasa haka ne sakamakon ƙasar Saudi Arabia, Qatar, UAE sun roƙe shi da ya dakatar da kai wannan harin domin gujewa yakin duniya na uku. To amma wata sabuwa domin kuwa shugaban ƙasar Iran na demokuraɗiyya ya fito ya jaddada cewa ya fito fili ya ƙara tabbatar da cewa zaman tsohon da take yi da kasar Amerika da kuma turawan yamma ba hakan ke nuna cewa suna jin tsoron su ba kuma hakan ke nuna cewa za su yi saranda ba. Lamarin ya sake daukan zafi bayan wato jami'an diflomasiyyar kasar Rasha sun fito fili sun jaddada cewa kasar Iran tana da iko da hakkin mallakan uranium domin ta inganta shi zuwa makamin nukiliya domin samun zaman lafiya tsakanin kasashe. A gefe guda kuma Prime Minister Isra'ila ya aika da mummunan kashedi wa kasar Turkiya inda ya kara da cewa idan shugaban ya zabi yaki da kasar Isra'ila to ya tabbatar zai biya farashi mafi yawa da bai taba biya ba. Shin kuna ganin za a iya kauce wannan yakin duniya na uku da ke tunkarowa a yanzu? Faɗa mana ra'ayinka a comment section sannan ka haɗa mana da sharing da reposting sannan ka danna mun following domin samun sababbin update da zarar na ɗora.